Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Ja Lifestyles wanda ake makirari da masu kuɗin gobe. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya ya kuma gida ya aiki. Alhamdulillah, kamar kullum wannan tasha ta mu ƙoƙarinta ta ga ta taimaka wa Ja Lifestyles wajen sama musu da sauƙin hanya wanda za su rinƙa taimakon 'yan uwansu ko kuma su rinƙa samun sauƙi wajen yin wasu abubuwa. To alhamdulillah, yau wannan tasha ta mu ta kawo mana hanya mai sauƙi da za ka yi verification na account naka ba tare da ka samu matsalar Nordic ba, kuma ba tare da ka samu matsalar payment ba, kuma ba tare da ka samu matsalar pending ba. Domin verification yana da buƙatar damar natsuwa. To insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi aiki successful. Sannan dan Allah, burina idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mu mai albarka, ga daure ka mana subscribing. Domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna jin daɗin kasancewa da mu, kuma ma za mu ji daɗin kasancewa da ku. Mu rinƙa ba wa Ja Lifestyles taimako yadda ya kamata daga farko har ƙarshe. Za mu rinƙa nuna muku komai ya aikace. To yau insha Allah mun kawo maka hanya da za ka yi verification na account ɗinka cikin sauƙi. Kamar yadda abin da ya gabata mun kawo muku yadda za ka yi register. To alhamdulillah, za mu shiga cikin shirin yanzu da dangadan. Sai dai roƙonmu dan Allah, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mu mai albarka, ka daure ka mana subscribing. To da farko dai za mu shiga cikin account namu na Ja Lifestyles kamar haka. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya da muka rijista mu yi Abubakar Usman, to gashi yanzu kuma muna son mu verification ɗinsa. To a taya za mu verification ɗin wannan account? To sai ku biyo mu ganin yadda za mu verification ɗin wannan account cikin sauƙi. Masha Allah, ina fatan dai Ja Lifestyles kuna tare da ni. Wannan shine addition account ɗinka. Wannan hanya insha Allah za ta taimaka mana wajen ko da abokinka yana daga nesa, kai kuma kana daga nan kuma kake ganin wahalar bashi. Saboda wasu mutane za ka dinga musu bayani ba su fuskanta ba, kuma irin wani abu nan da ya shafi kuɗi, wasu za su daɗe ba su gane me ake nufi ba. To a daidai wannan lokacin Allah da wannan bidiyo zai taimaka maka wajen da an tambaye ka za ka iya sharing ɗinsa abun ya shi ma ya shiga ya kalla kuma ya ga yadda ake. Kuma insha Allah dukkanin irin ƙwaƙwalwar mutum inda ya kalla wannan bidiyo zai ga yadda zai verification cikin sauƙi. To nan gurin da shi za ka shiga da farko gashi nan da ka sa personal verification, your link now available, click here for instruction ɗin nan. Gashi nan an sa your account is not verified da jan rubutu. To shi za ka taɓa kamar haka. Kana taɓa shi wannan guri zai nuna maka kamar nan gurin haka, sai ka yi rolling ɗin shi ya dawo ƙasa. Za ka an sa maka processing to personal verification, sai ka yi clicking haka. Zai nuna maka kamar nan, sai ka danna OK. To ba inda zai kawo ka, sai zai kai ka inda aka sa maka Nordic Approval Payment Gateway. To da ya kawo ka nan, abubuwan da za ka yi sa ga ka rubutu kamar haka. To gashi ne ya kawo maka zaɓi. Idan da credit debit card za ka biya, ma'ana credit debit card shine ATM naka, katin ATM naka. Idan da shi za ka biya, sai ka bar shi ba sai ka canza ba. Nan PayPal ne, ma'ana PayPal masu amfani da website sun san PayPal. Idan da PayPal za ka biya, sai ka shiga ta nan. Nan idan da bank transfer za ka biya, sai ka shiga ta nan. To bank transfer kun sai yana da ɗan matsala, kar ku biya ta nan, bana ba da mutum shawara ya biya ta bank transfer. Nan idan ta voucher, ma'ana voucher, kowa ya san voucher. Wasu daga cikin san voucher. Voucher shine kamar ni na siya, ina da voucher, zan iya amfani da voucher ta in yi maka verification. Nan kuma idan da crypto, ma'ana crypto, kowa ya san crypto kamar irin su Bitcoin da shauran coin idan da su za ka biya. Nan kuma Google Apply Pay, shi ma wani hanya ce ta biyan kuɗi. To amma mu yanzu za mu biya da credit debit card ne, ma'ana katin ATM namu. Nan kuma in ka zo zai nuna maka nan choose the currency. Kamar yadda ka gan shi a euro ɗin nan, a nan euro ɗin za ka basa, kar ka canza shi ko ina. Saboda har yanzu bankunan na Najeriya ba su yi nil ba tukuna. Sai ka yi pay now ɗin nan. To insha Allah za ka gina ta wannan loading ɗin, yana ta wannan loading ɗin. To da ya kawo ka nan gurin, za ka ga ya kawo maka Nordic Approval AS personal verification. Za ga ya sa euro 10.50. To haka ne zai baka kimanin naira 5,000 idan da yanayin da yauwa. Ku yi haƙuri dan Allah, ina cikin muku bayani kuma an samu matsalar na'urar ta gintse. To yauwa, kamar yadda take gaya maka wannan lambobi guda 16 za ka duba bayan ATM naka, za ka gansu. To ishe ka zuba su a daidai gurin da aka sa maka 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4.
kamar da suke a kasa haka za ka ga cikin ATM naka sai ka ba. Nan za ka ga an sa MM/YY, nan shine inda ATM ɗinka zai expire. In ka duba cikin ATM naka za ka ga gurin da zai expire, kuma ATM ɗin da ya expire ba zai maka aiki ba. To sai ka sa ATM ɗinka bai expire ba sai ka rubuta expire date ɗin ATM ɗinka a daidai nan gurin da aka sa maka MM da YY ɗin. Nan CBC, idan ka duba bayan ATM ɗinka za ka ga wasu lambobi guda uku, sai ka juya bayan ATM naka kana duba shi za ka ga lambobi guda uku nan, sai ka ɗauke su za ka yi amfani da su. Za ka an sa maka name on card, nan shine sunan da yake cikin ATM ɗin nan shi za ka ɗauka. Wannan sunan shi za ka ɗauka sai ka rubuta sa a nan. Nan za ka an sa maka country origin, za ka bar shi a Nigerian sa, sai ka danna wannan kuran da aka sa pay €10.50, sai ka clicking ɗinsa haka. Da kai clicking ɗinsa za ka ga yana wurnawa, can jima ce ya ga ya maka goods, sai kai ka wani wuri misali. Zara ka gaba payment ɗinka zai kawo ka daidai nan wurin, to ka jira shi zai wuce da kanshi, zai ga kai da za ka yi amfani da wannan naka, sai ka dan jira shi. Yawwa ka jira shi. Yawwa zai kawo ka Nordic, ka gama biyan kuɗi kenan da Siraju za ka. Yawwa a gani sunan ya bayyana da wani. Yawwa zai kawo ka idan za ka sa ID card naka kamar haka. Wajen ID card ne ya kamata ku rinka sa nutsuwa saboda yana da kyau ka nutsu saboda kwarai ID card ana so ya kasance kamar haka ne, ya kasance a saiti a tsakiya, kuma ka ajiye shi a ƙasa ba wani abu kusa da shi, kuma hoton ka ya kasance free ya fita yadda ya kamata. To sai ka danna, idan za ka ɗauka sai ka danna idan aka maka plus ɗin nan. Yawwa sai ka taɓa shi haka, ka taɓa shi ka gani zai nuna maka nan. Na farko shi ne idda ID card ɗin ya yi normal, ka ga ya sun nuna maka correct yayi, komai naka ya fita. Nan kuma ga idda ya yi karkacewa ga nuna maka komai bai fita ba, ya yi wrong kenan. Sai ƙara danna next, nan ma ƙara nuna maka idan ID card ɗaka wani guri ya duhu daga ciki kaga ba zai ba, so ake ko ina kasance complete ya yi daidai. Sai ƙara danna next, zai kai ka haka. Idan ka ɗauke shi a kwance a haka kun ga suna maka wrong, idan ka ɗauke shi a tsaye haka shine daidai ɗinsa. Kamar idan ka duba nan, kuma ba a so gurin da zaka sa ID card ne kasance a ko wasu tarkace a kusa da kai, wanda ba zallan iya ID card ɗin zaka ɗauka ba, har da wani abu zaka ɗauka. Ka ajiye shi a ƙasa kuma kai zoom ɗinsa sosai yadda ya kamata. Sai ka shiga nan misali, abu zai kawo kwanan, kuma ba a so kai amfani da flashlight, ma'ana ba a so kai da daddare kenan, ka bari ka ɗauki ID card ɗin da safiya haka ko da rana, da hasken da yake na Allah ne, ba wai haske da private na bature ba za ka yi amfani. Sai ka danna next kamar haka, to zai kawo kamar nan. Idan yanzu za ka ɗauki ID card naka ka ɗora, sai ka ɗauka shi ga camera nan, sai ka shiga ka ɗauka. Idan kuma dama ka riga ka ɗauke shi ne ka ajiye a memory naka, sai ka hau kan download ɗin nan. Kamar ni yanzu nawa yana kan memory ne a sai in shiga. Wow, a shiga camera clicks. Kawai direct kamar da na gaya muku. Sorry, sai ka shiga kan download ɗin haka, kai tsaye zai kawo ka cikin memory naka, sai ka shiga inda hoton yake misali. Yawwa misali kamar ga ID card na wannan Muhammad Usman, sai ka taba shi kamar haka. Zai kai kamar yan gurin zai processing. Idan hoton ka ya clear za ka su nuna maka successful, idan kuma hoton naka bai clear ba za ka ga su yi maka rejected. To alhamdulillah ka kuma da samun success, hoton nawa ya hau kenan, sai ka processing kamar haka. Nan kuma shine yadda za ka ɗauki hoton selfie naka. Shine za ka tsaya cikin bango ka ɗauki hoton selfie ka zuƙo kanka yadda za su gane ka da wuri. Idan ma Allah ya sa passport ka ɗora a daidai wajen hoton da naka, in hoton naka bai fita ba ka ɗora passport ne, sai ka yi ƙoƙari ka zoom in ɗin passport ɗin ka ɗauke shi a hoto sai ka ɗora a nan gurin kawai. Amma yanzu dai za ka duka screenshot ne, to ni na hoton na yi riga na screenshot ɗin yana kan memory na, sai in danna nan kamar haka. Zai kawo ka nan gurin, za su nuna maka ka'idojin screenshot ɗin da abin da suke so. An jira mu.
to mai continue ma mu wuce dai kawai kamar yadda na gaya muku dai karka bari abin ya karkace screenshot ɗin ka yi shi a daidai normally ba a so screenshot ɗin ka ya samu matsala amma zan so nuna mana nan saboda ka fi ganewa sosai ka fahimta. Yawwa kamar haka wannan shi ne idan hoton naka ya kasance irin wannan jan to hoton naka ba zai hau ba. Hoton naka ya kasance kamar wannan kora a tsakiya ya kamata ka yi zoomin ɗinsa kuma hoton naka ya kasance a tsakiya ka fita sosai sai ka yi clicking haka. A ganin masu nuna maka idan hoton bangare ɗaya ya kasance ya haske bangare ɗaya bai haske ba shi ma ba zai hau ba. Ya kasance hoton naka ya fita ko'ina idanuwanka ana ganin su successful sai ƙara next. Shi ma kasance a sai hoton yanzu zaka ɗauka ka sami jikin bango kar ka duba ka ga kawai jikin taga ko wani abu kace zaka ɗau hoto ba iya hoton naka zaka ɗauka ba da wasu abubuwa to da zai hau ba gaskiya sai kai next. Yawwa ka gani kuma ba a so ka rufe ido an fi so ka buɗe idonka ne sosai kwayo da ka su fita da ko da ba su gane fuskar taka ba za su yi amfani da kwayi idonka da za su gane kai ne mai wannan account sai da next. Yawwa kuma ba a so ka ɗauka da post abin da ya rufe idonka kenan ya kasance ba ka da wani hula wani zai rufe ma ido. Yawwa nan ko ba a so ka sa glass ka ce za ka ɗauka da shi in ka sa glass ba zai haska idan ka fito ba za su ansa ba. Yawwa nan kuma gani ba a so kamar mace ta amfani da gashi ta rufe idan ta shi ma ba zai mata aiki da kamata ba. Ni ka gwana sai ka kara danna next. Ba zai kai nan gurin inda za ka ɗauki foton naka kenan idan yanzu za ka ɗau selfie ga alamun kyamara nan sai ka shiga ka ɗauki selfie amma ka kiyaye wannan ka'idojin nasu amma ni na selfie ɗina kan memory ne sai shiga kamar haka. Zai kawo kai tsaye kan memory sai ka danna nan ka shiga inda hoton yake. Misali ga wani hoto nan nawa shi zan dora shi nan. Yawwa kun ga hoton nawa suna mu ya selfie was successfully submit sai kai processing kamar haka. Kun ga suna mu congratulations abu na yi daidai idan ya kasance an samu matsala ba za su nama congratulation ba account ɗinka zai kama pending yanzu ka gama verification ka zama ɗan cikin kamfanin Islam sai idan yau ne dai farkon zuwan kawai na channel zamu mai albarka da Allah ka daure ka mana subscribe kuma insha Allah za mu yi ƙoƙarin ga nuna muku abubuwa mabambanta da za ku ji daɗin su amma ne wannan shine hanya mafi sauƙi da zaka verification ko da wani abokinka ne ya tambaye ka ko wani bidiyo zaka ƙoƙarin ka tura masa da zai komai cikin successful ba sai ka sha wahalan gaya mashi wannan. Salam ina alfahari da ku da lifestyles masu kuɗin gobe. Finish.